Murja da Najamu sun koka kan abin da aka yi wa Ado Gwanja. Ashe waƙar Chess ita ma ba ƙirƙirar shi bace. Biyo bayan ƙalubalen da Ado Gwanja yake fuskanta kan sakin sabuwar waƙarsa mai taken Chess, wanda wani lauya yake ƙoƙarin ganin an dakatar da shi ko lamarin ya kai ga shari'a. Abokan sana'arsa Aisha Iddasu da Murja Ibrahim sun fito sun nuna rashin jin daɗin su, inda Aisha Iddasu ta ce. Chess bayana yana mini ciwo. Chess kawai yanzu na shiga wani TikTok na ji wasu maganganu marasa kan gado. Wai an saki Chess wai a dakatar saboda wai tarbiyyar yaya. Za a ba ta tarbiyyar yaya. Daman can duk wanda yake alalace ai daman can alalace ke ba wanda ya sai lalatar da wani ba wanda ya isa ya lalata wani. Haba da Allah. Duk waƙoƙin nan da ake yin su na rashin mutunci. Duk waƙoƙin nan da ake na rashin mutunci kawai shikenan saboda an saki Chess da asosa shikenan ya daga muku hankali wai a dakatar. Ai nan kuka ji akan ku gashi nan ku ya dankara muku magana lokacin da yake nin babu wanda ya taimaka masa. Wanda ya taimaka masa. Yanzu saboda Allah ya wani saboda me ma. To wai me wani wakati da za a ci sai an dakatar da ita. Chess kawai bayana yana min ciwo a sosa shikenan. Wai za a lalata muku tarbiyyar iya. Dama duk wanda ya lalace daman da lalatarsa aka gan shi ai. Ba wanda ya isa ya lalata tarbiyyar wani wallahi sai dai inda man mutum yana da ra'ayin lalacewa. Haba da Allah muke wa kan adalci. Muke kan adalci haba. Duk abubuwan da suke faruwa. Waƙoƙin da ake saki a TikTok na batsa na rashin kan gado. Marasa ma'ana ga sunan sai bankare da mutane da suke sai abu na amma duka wannan ba a yi duk mutanen nan da hukuma da duk su ma waye ma ba su ce a dakatar ba sai yanzu kawai wannan aba da Allah muke wa kanmu fa adalci tsakani da Allah muke wa kanmu adalci aba dan Allah aba Chess ba yana yi mani ciwo. Chess war Allah mai iko, Allah ya kyauta. Ni wallahi wannan abu ma ni wallahi gaba ɗaya na so ya bani dariya. Babu wasu kalmomi da aka zagi wani ko kuma aka ɓata wani ko kuma wanda ya fito da habaici da wani abu ko kuma a ce da wani ake waka ce yayi ta cikin wani amma shikenan wai waka ba ta yi ba a wannan za ta lalata wai tarbiyyar yaya. Hana abu ma wannan ba daidai bane. Allah nan ba daidai bane. Awa. Bayana na yi mini ciwo. Yana yi mini ciwo. Chess asosa. Kawai shikenan mutum ya fitar da waƙarsa wai a ce wai an yi magana da Ado Gwanja wai ya daƙilar da wani irin rayuwa ce. Wace iriyar rayuwa ce dan Allah dan Annabi. Aba muke yi wa kan adalci tsakani fa da Allah muke yi wa kan adalci. Waƙoƙin da suke na batsa a cikin TikTok mawaƙan nan namu na yanzu da suke baya ma an san yanzu cewa idan mutum yayi waka ta trending a TikTok sai mutum ya je ya karkace ya goce ya waka wacce kai kanka in ka ji ta kasancewar abin nan amma dai kawai shikenan an cewa a sosa baya yana ciwo kun ce wai za ta lalata tarbiyyar a mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu dai kam yanzu yaran zamani mu dai Allah ubangiji kawai ka yafe mana kurakuran mu kuma ubangiji Allah ya sa mu gama da iyayen mu lafiya amma tarbiyyar da iyayen mu suke bamu
in wani abin ne wata ma in ta fita ai bai kamata ma ta abin nan ba. Suna ba mu tarbiyya sosai. Yaran zamani ne yanzu haka za ka kake karkada kanka ka abin nan. Suna haƙuri da mu. Waka ba za ta lalata tarbiyya ba, kuma waka bata isa ta lalata wai yaran da aka ba wa tarbiyya a gida ba. Wallahi duka a'a. Duk wanda kaga ya lalace zama iska daman tun can to daman can yana son iskancin ko kuma daman can yana so ya zama dan iska. Waɗanda suke cikin gidan masu wanda suke da tarbiyyar waƙoƙin nawa ne yana wanda kuma suna jin ta kuma ba su lalata kansu ba kuma suna ji. Amma sai kawai ka ta magana ba za na cewa wai wani cas mun hauwa yanzu kuma za mu hau cas, za mu hau asosa. Allah samu wani ma ya fito ya mana waka ta wata ma ba. Waka in mutum ya ga dama ya hau, in baka ga dama ba ka ji kawai ka bari, shine kowa ra'ayinsa yake yi. Haba. Ita kuma Murja Ibrahim barazanar ma daina amfani da shafukan sada zumunta ta yi gaba ɗaya a saboda abin da aka yi wa Ado Gwanja, inda ta bada misali da waƙoƙin da suka fi nashi fitsara ba a ɗauki mataki a kansa ba sai Ado. A sarki Ado Gwanja mutumi na din na ji kalubalen da ka fuskanta akan wakar tas dinnan ya ma tas da asne ko me, amma kuma an manta wasu sun ce in dai na sa miki daɗi na sai kin kawo. Suna nan suna rayuwa da mutane kata wanda suka yi waƙoƙi different spout or peoples, duk suna nan suna rayuwa su very successful and success, amma Gwanda da ya tas asne ko wane ne a sosa yawa. Kuma kamar yadda ya kara da haske yake cewa akwai tun a da an yi amfani da kalmar tas da asosa. Tabbas ni ma na san irin wannan waƙoƙin na tas da asosa. Babu komai mutumi na jarabta ce zaka cinye ta wande wata rana sai labari waƙoƙin ma da mu gaba ɗaya mu da muka hau din ba za mu hau ba, an girma. To Ado Gwanja ba komai jarabta ce zaka cinye ta wallahi, lokacin ka ne ka tsigare shi da tsinke. Babu komai duk irin tafkar da ake tafka sai Ado Gwanja din namu da yayi waƙar tas da asosa shine ya tsokane wa mutane ido. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu cikin shirin addini. Ana nan sabida Ado Gwanja ma zan yi ritaya a social media nan, sabida ni ba san iya jurewa ba in ga ana yi wa Ado Gwanja irin wannan cin kashin ta inda aka shiga ba ta nan aka fito ba, ana ta mai dan akuyanci sabida yayi waƙar tas da kuma da ake maganan Ado Gwanja zai lalata tarbiyya sabida yayi waƙar tas yana baya na sosa. Charity begin at home, ya haka aka gaya mun a comment. Charity beginning at home. Idan tarbiyya tun daga gida take farawa, idan mutum yana da tarbiyyarsa wallahi tallahi ba zai lalace ba. Amma ni ba zan jura in ga ana ɓatawa Ado Gwanja rai. Ado Gwanja ai makaɗin mata ne. Ado Gwanja ku ai yayi duniya. Aha tas. A yayin da ake ta wannan dambarwa kuma, ashe wasu na na taɓin diddigin wannan waka sai da suka gano ita ma ba zalla kirkirarsa ba ce. Cikin biyu, ko wakar matan zumuntan coci, wato irin matan da na kiristocin Hausawa, ko kuma ta sojoji ce irin wacce suke rerawa a yayin atisaye, wanda wakar ta mafi dacewa da ta sojojin, inda ake wallafa bidiyoyin matan da na sojojin suna wakar, ana kuma tagin Ado Gwanja, kamar da yadda aka yi masa a wakar war. Haka zalika ɗaya gaban ma inda yake cewa asusa, kamar yadda ya faɗa da bakinsa a tattaunawar da aka yi da shi, ya bayyana ba shi ya fara amfani da asusa ba. Domin asusa kiɗan rawar kalangu ne da ta daɗe ana amfani da ita a ƙasar Hausa. Kuma bayan shuɗewar zamanin kalangu, mawaƙa da dama sun yi amfani da asusa a waƙoƙinsu. Ko a kwanan nan abokin Gwanjan Ahmad Shanawa Baban Jakwai ya yi sabuwar waƙa mai suna Asusa Mata. Suna Asusa Mata daga baya har kwankwaso. Asusa mata daga baya har kwankwaso. Idan ta giji ai tanadin kyankyaso. A jefa mata shi za ya sossa
munafuka sai na munafuka wanda ya ce bai san ganin mu Allah ka iya da shi Allah ka gama da shi ya so sai ya zamo kashi a so sa mata daga baya har kwankwaso idan ta giji ai tanadin kyankyaso a jefa mata shi. Baya ga shi ma, ya wala ɗan kurma na shirin kwana 90 ma, ya yi ƙorafin a sosawa ƙasa ce shekaru 5 da suka wuce ya yi ta. Cikin farkonci ya nemi Ado Gwanjan ya biya shi naira 150 kan amfani da basirarsa. Yar garinmu, ya zango ne ɗan zango, kuma ga kuma boss ɗinmu mai gidanmu ɗaya Adamu zango. Saboda haka mu 'yan zango ne. To mun yi da Ummi Karama. Ado Gwanja ya yi waka ta Asosa, ya yi wankiya. Ya wanke. Zai me za mu shiga kotu da shi in kuma ya nemi sulhu Ummi Karama ta ce ya ba da 150. Kai ita ta dauki 50 kai ka dauki. Wani kuma je in samu wani fili ko gona a zango. In sai Ummi me Sai zaki ka siya Ummi me zaki ci? Idan kuma ba ba mu 150 ba. Za a je sabon gari a ɗibo. A da Allah ba sabon gari ba. Ina ne kika ci? Akwai wata unguwa kusa da unguwarmu. Wallahi wasu kananun yara ne wanda suna yawo. yan bijilan din. Da aska. Ummi me kika ce? Cewa nai Ado Gwanja wannan yayin nawa dan gado shine ya wakar Asosa shekara 5 da ta wuce sai yanzu ga Ado Gwanja yana Asosa ya ba shi 150 ya baki ya ban 50 shi ya dauki 1 ba ka ba billahi la ilaha illa huwa idan na ba samu 8500 mu yawa. Sai dai wannan shi ma ba kalubale bane, duk da wasu na ganin kasawa ne mawaki ya waka daga baya ana zaton kirkirarsa ce, sai a gane ba kirkirarsa bace. Wasu na kallon hakan da satar fasaha. Sai dai mawaki ya waka wani mawakin ba sabon abu bane a duniyar waka ta kowane fanni. Inda kuskuren yake mawaki ya bigi kirji ya ce kirkirarsa ce, kuma abin ba haka yake ba. A nan aka samu matsala. Amma turawa suna koba inda mawaki kan ɗauko waka wani mawakin ya sake rera ta. Da baitukan mawaƙin ko ya ɗauki iyakarin ya nasa baitukan da sabon kiɗa, wanda shi ma mafi akasari ƙananan mawaƙa ne ke yi da waƙoƙin manyan mawaƙa, don hakan ya taimaka a gano basirarsu. Haka zalika a waƙa Hausa ma muna da taimisi, wanda shine wani abu da ke kama da wannan, inda mawaƙi zai ɗauki waƙa wani mawaƙin musamman rubutacciyar waƙa irin ta Sa'adu Zungur ya ƙara mata baituka daga ɗango 2 zuwa 5, wanda shi ma an yi da dama a tarihin waƙar Hausa. Kuma dai menene bukatar Maji Haji Sallah? Ado dai ya nishadantar da masoyansa kuma ya tsokano rigima da wakar. Wanda yanzu haka ya fitar da cikakkiyar waka a shafinsa na YouTube duk da barazanar da lauyan ya yi masa. Ina zaki was bayana ga ciki ga goyo ga kuma ruwan sama yana mai tsotsa bayan ka yana gaigayi a sosa kai a sosa kai a sosa kai a sosa cas kowa ya je saurari cas